suma da tarayyar Najeriya. Wani fashi da makami da aka yi ya tilasta barin aiki a wani gidan rediyo kenan a Najeriya, inda 'yan fashi suka yi awon gaba da na'urorin watsa shirye-shirye na miliyoyin naira na wannan gidan rediyo da ke Jimbe a jihar Kogi, wanda ya tilasta wa kafar dakatar da watsa shirye-shiryenta. Maharan sun share kusan sa'o'i 3 a wurin, kamar yadda shaidu suka tabbatar, inda aka bayyana cewa maharan su kusan 10 dauke da makamai suka kwashe ganima. Ta bakin manajan wannan gidan rediyo, 'yan fashin sun daure jami'in tsaro ɗaya da ke bakin aiki a lokacin da misalin karfe 1 na dare. A Mali, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ana ci gaba da fuskantar baraka tsakanin mutan kasar 'yan lokuta bayan mika daftarin sabuwar yarjejeniyar cimma zaman lafiya da sulhu ga shugaban rikon kwarya janar Hasimi Goita. Ga duka alamu wannan daftari bai kwanta wa wasu daga cikin ƙungiyoyin 'yan tawaye arewacin kasar da ke ɗauke da makamai ba, da cewa wasu na yi wa wannan yarjejeniyar kallon wacce za ta warkar da tarin matsaloli, musamman ta fuskar tsaro da aka share shekaru ana fama da ita a Mali. 'Yan tawaye da ke neman 'yancin kai a arewacin kasar waɗanda ba su da hannu a wannan tsarin sun yi watsi da daftarin ko shawarwari ga baki ɗaya, kamar yadda 'yan siyasa ɓangaren adawa suka yi nuna adawa da shi. A Burkina Faso, wasu 'yan bindiga dauke da makamai sun yi awon gaba da shugaban jam'iyyar UNDD Hermani Yamayogo bayan da suka isa gidansa da tsakar ranar jiya Asabar. A farkon makon nan dai ne lauyan kuma dan siyasa Hermani Yamayogo ya buga wani labari a shafukan sada zumunta, inda ya kakkausar suka kan wasu daga cikin manufofin shugabanci a Burkina Faso karkashin tsarin soji. 'Yan lokuta bayan da aka yi awon gaba da shi dai abokansa da iyalansa ne suka bayyana damuwa a kai. A cewar rahoton da suka baiwa sashen faransanci na Radio Faransa International RFI, wasu mutane dauke da makamai sun isa gidansa, inda suka tafi da shi wani wuri da ba a san inda suke ba, bayan sun kwace wayoyin mutanen da suka tarar a lokacin. Banda haka suka kwashe wasu daga cikin takardu a gidan nasa. A labaran wasanni kun ji cewa kungiyar kwallon kafar mata ta Super Falcons ta lashe kofin gasar Afirka na Afcon karo na 10 tare da hana Morocco kofin tarihin ta na farko. Najeriya ta lallasa Morocco da ci 3-2, da za a iya cewa 'yan wasan Najeriya sun ɗau fansa kan Morocco da ta yi waje da su a wasan kusa da na ƙarshe a shekarar 2022. Wannan nasarar na baiwa Najeriya damar tabbatar da matsayinta na ƙasa da tafi kowace ƙasa nasarori a gasar cin kofin mata na Afirka ba tare da yin rashin nasara ba a wasan ƙarshe na gasar ta Afcon. RFI. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Gamayyar kungiyoyin sa kai na RSF a Sudan a jiya Asabar sun naɗa wani firaminista farar hula tare da kaddamar da majalisar shugaban kasa da za ta jagoranci gwamnati da ke hamayya da juna, tare da kalubalantar gwamnatin da sojoji ke mara baya. Sanarwar wacce aka watsa daga birnin Niyala yayin wani taron manema labarai. Wannan birni dai na karkashin ikon dakarun na RSF ne a kudancin Darfur, kuma na zuwa ne fiye da shekaru 2 bayan barkewar wannan yaƙi tsakanin dakarun sa kai na RSF da sojoji. Ƙungiyar ta RSF ta raɗa Muhammad Hassan Altaishi, tsohon mamba a majalisar riƙon ƙwarya ta Sudan daga shekarar 2019 zuwa juyin mulkin soja na shekarar 2021 a matsayin firaminista ga abin da ta kira gwamnatin zaman lafiya da haɗin kai. Kasar Sudan dai ta rabu, inda sojoji ke rike da arewa, gabaci da kuma tsakiya. A baya-bayan nan ne suka sake kwace birnin Khartoum, yayin da kungiyar RSF ke rike da mafi yawan yankunan Darfur da kuma yankin Kordofan, inda hare-haren baya-bayan nan suka yi sandiyar mutuwar ɗaruruwan mutane, kamar yadda kungiyoyin kare hakkin yankin suka tabbatar. A kasar Angola, kimanin mutane 2,000 ne suka gudanar da zanga-zanga a jiya Asabar a babban birnin kasar Luanda. Babban nufinsu a wannan fitowa shi na nuna bacin rai da kuma damuwa ganin ta yadda aka fuskanci hauhawan farashin kayayyakin more rayuwa, musamman ma mai da kuma tsadar sufuri. Wannan dai ba shine karo na farko da jama'a ke fitowa irin wannan zanga-zanga, inda aka gudanar da irin wannan zanga-zanga a ranakun Asabar 12 da 19 ga watan Yuli nan da muke ciki. A ranar 1 ga watan Yuli ne gwamnatin Angola ta ƙara farashin litan mai daga kwanza 300 zuwa kwanza 400, kwatankwacin euro 27 zuwa 36. Sojojin Isra'ila sun shiga cikin wani jirgin ruwa mai suna Handala da ke ƙarƙashin wata ƙungiyar kare 'yancin Falasinu wanda ke kan hanyar zuwa Gaza a jiya Asabar. An dai bayyana cewa dakarun na Isra'ila sun kama jirgin ne da ke ɗauke da cimaka zuwa Falastinawa, kamar yadda wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta
ya ke nunawa. A ɗaya gefen kuma rundunar sojin ta Isra'ila ta sanar a daren jiya Asabar cewa ta yi sun nuna masu fafutukar a cikin jirgi sun daga hannu lokacin da sojoji suka kwace ikon jirgin, kana daga bisani aka daina jin ɗuriyarsu. Dakarun RSF na Sudan sun sanar da yawa gwamnatin kasar kishiya ta hanyar kafa tasa gwamnatin bayan shafe sama da shekara 2 na yaki da sojojin Sudan. Kwamandan RSF Mohamed Hamdan Dagalo ya sanar da kwamitin mutane 15 da za su kasance mukarraban gwamnatinsa, sannan a naɗa ɗan siyasa farar hula Mohamed Hassan Al-Taishi a matsayin Prime Minister. Wannan mataki zai sake hargitsa Sudan da raba kasar gida biyu, inda RSF za ta rika iko da yankin yammaci da kudanci musamman Darfur da Kordofan, yayin da sojojin kasar ke rike da yankunan arewa da gabashi da tsakiyar kasar, inda kwanan nan suka kwace birnin Khartoum. Miliyoyin 'yan wannan kasar dai yaƙi ya ɗaiɗaita baya ga dubbai da suka mutu. Da kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Cambodia ta maraba da daftarin da shugaba Trump ya gabatar na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a fadar kan iyaka da take yi da Thailand. Thailand says it's willing to consider a ceasefire. Wakilin BBC ya ce Thailand ta ce ba ta da damar tsagaita wuta amma fa sai an hau teburin tattaunawa. Mr. Trump ya faɗa wa shugabannin ƙasashen biyu cewa babu batun a rage musu haraje-harajen Amurka har sai an daina faɗa. Ana ci gaba da yi da kai har-hare har a cikin dare bayan gargaɗin da shugaba Trump yi wa ƙasashen biyu. Najeriya ta ɗauki kofin ƙwallon Afirka na mata karo na 10 bayan ta doke mai masaukin baƙi Morocco a wasan ƙarshe da aka buga na gasar a birnin Rabat. Najeriya ta doke Morocco ne da ci 3-2. Morocco ce dai ta fara zira ƙwallaye biyu tun kafin a tafi hutun rabin lokaci. Bayan an dawo fili kuma Najeriya ta farke ƙwallon biyu har ma ta ƙara ta 3 ana dab da cika lokaci. Wakilar BBC da ke wajen gasar ta ce Najeriya ta zama kasar Afirka ta farko da ta ci gaba da zama ta ɗaya wajen yawan cin kofin na mata na Afirka, inda yanzu take da 10 cif. Esther Okoronkwo aka bai wa 'yar wasa mafi nuna bajinta a fafatawar bayan da ta ci bugun fenaratin da ya farfado da Najeriya da kuma buɗe damar zira ƙwallaye biyu da suka bai wa ƙasar nasara. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.